Wasu 'yan Nijar masu saurin mantuwa suna cece kuce akan bayanan da shugaban ƙasa mai daraja General Abdurrahman Chani ya yi akan sharrin turawan yamma musamman ƙasar Faransa da kuma abokanta na hulɗa na ƙasashen Afirka. Wasu 'yan Nijar suna cewa wai ƙasar Faransa an rabu da ita shekara 2 amma Chani kullum sai ya yi magana ƙasar Faransa. Ya ku 'yan Nijar, har kun mance wace ce ƙasar Faransa? Anya ku kun san me ake cewa ƙasar Faransa? Chani ya bar magana Faransa. Yau ɓarawo in ya duro gidanka, in ya ga ampul kunne hutula, sai ya ji ɗarɗar zuciyar shi ba ta bashi, sai ya ji tsoro. Kun san wace ce ƙasar Faransa? Yau duk ƙasashen duniya inda ake yaƙi da ta da zaune tsaye, ƙasar Suriya, Afghanistan, Somalia, RDC, duk inda ka bincika da hannun ƙasar Faransa a ciki. Duk inda ka ga zaune tsaye da kashe-kashen mutane, da ka yi bincike za ka samu da ƙasar Faransa. Wannan ƙasar ce kuke so mu bar zancen ta kwata-kwata? Yanzu duk inda turawa suka san za mu ɗauki wani abu mai daraja mu kai mu saida, sai sun tai sun mana makalkashiya. Wannan abubuwan da kuke gani, duk wuya duk daɗi, mai girma Abdurrahman Chani da mukarraban shi sun rimtsa ido, duk wuya duk daɗi sai sun samo ma ƙasar Nijar incinta na gaskiya. So kuke su bar magana ta kwata-kwata a ɗan lokaci kaɗan. Lalle wasu daga cikin 'yan Nijar ba ku san maƙiyanku ba na asali. Kun mance ƙasar Faransa, kun ɗauke ta wata ƙasa ƙarama. Ji kuke sun shawo mana laya. Wallahi, hanya ƙarama daidai da huda allura suka samu. Wallahi za su hana mu zaman lahiya. Yanda muke ciki yanzu, za su samu inda ba mu iya yin barci. Amma Allah ya yi su, kuma Allah ya ba mu shugaban ƙasa mai kishin ƙasa, mai daraja General Abdurrahman Chani, wanda ya riga ya hito ko ya mutu ko ya yi rai, shi dai ƙasar Nijar ta samu inci na gaskiya na adalci, ba na yaudara ba. Isa Musa Abba Khalid.